Akwai kyawawan mata a duk ƙasar da za ka je a duniya. Akwai kyawawan mata a duk jihar da za ka je a duniya. Akwai kyawawan mata a duk ƙauyen da ka shiga. Menene na rawar jiki don ka ga kyakkyawar budurwa? Wato abokina, shekaru 20 ɗinka zuwa shekaru 30 ɗinka ba na ban mata ba ne. Shekaru 20 ɗinka zuwa shekaru 30 ɗinka lokaci ne wanda ya kamata a ce ka tsaya ka inganta rayuwarka, ka nemi arziki, ka nemi ilimi a rabu da boko, sannan ka dage ka inganta lafiyarka. Idan ka yi haka, kana zaune Allah zai turo ma da yarinyar da ta dace da rayuwarka. Amma idan ka ƙi yin haka, su wannan matan nan da kake ta bibiya za a waye gari su rabu da kai saboda sun ga ba abin da za ka iya tsinana musu a rayuwarsu. Su koma gurin mutumin da ya tsaya ya inganta rayuwarsa a lokacin da kai ka tsaya kake shirme da taka rayuwar. Don haka, ka tuna da abin da na faɗa a farko. Shekaru 20 ɗinka ba na bin mata ba ne. Shekaru 20 ɗinka zuwa shekaru 30 ɗinka ba na bin mata ba ne. Shekaru 20 ɗinka zuwa shekaru 30 ɗinka naka ne wanda ya kamata a ce ka tsaya ka inganta rayuwa, ka san me yake ma ciwo. Kana zaune wannan matan nan da kake gani suna giggiftawa kyawawa za su zo su same ka da su da kansu za su zo su same ka, na tabbata.